wasu rahotanni suna bayyana cewa a yau ne dai sojojin kasar najeriya suka samu nasarar kashe wasu 'yan da tarwatsa wani su a jihar katsina da kuma wasu jeji da suke, kusa da jihar katsina da tsirratar da wasu mutane daga cikin wa'anda aka yi kidina su ma'ana sai an da kuɗin fansa a yau dai sojojin na ƙasar ta najeriya suka samu damar kai wannan farmaki ka da samun nasara kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafa da shi aka zalika idan ya kasance shine ne farkon shigowarka wannan tasha na farko sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar kararrawa sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk da suke a ɗaya. wani rahoto yana bayyana cewa a yau ne dai sojojin ƙasar Najeriya suka samu nasarar kai wani farmaki a jihar katsina da wasu jeji da suke kusa da cikin jihar ta katsina wanda suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda da suke yin kidinafin ɗin mutane a cikin jeji da kuma wasu mutanen da aka kama wanda aka ce biya fansa. Chinda, sika para kay, wa a dai yadda dai ake bayyanawa wa wa'anan sojoji sun yi wa wa'anan 'yan ta'adda shigo-shigo babu zurfi ne a lokacin da suka fara kai wannan farmaki a cikin jihar ta katsina a dai jihar dai katsina dai a yanzu dai wasu daga cikin yankunan na cikin jihar katsina babu zaman lafiya da wasu jahohi wa'anda suke makwabtaka da jihar ta Katsina, musamman ma irin da kuma sauran wasu a cikin. jahohin kasar najeriya a ɓangaren arewa da suke fuskantar ƙalubaran rashin tsaro da yadda ake kashe mutane a yawanci a arewa a yanzu dai a lokacin da shugaban ƙasar najeriya Bola ahmad tinubu ya hau kan kujerar mulki ya dau alƙawarin zai kawo ƙarshen wannan ta'addanci da yake damun ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai tabbas wa'annan 'yan ta'adda suna cin karansu babu babbaka da yadda suke yi wa mutane rashin imani da kisan rashin imani musamman ma yadda suke kama mata wanda zaka ga za su kama mace kuma daga baya su zo su aikata ba daidai da ita ba. To Allah shi kyauta dai Allah ya kawo mana karshen wannan tashin hankali a kasarmu Najeriya da sauran wasu kasashe na musulmai. Gaban, Nigeria ya, wasu a yanzu dai shugaban na ƙasar Najeriya ya ɗauki ƙudurin kawo ƙarshen duk wasu 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya amma kuma har yanzu wasu mutanen suna bayyana cewa ba su ga alamu ba na ala kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda tun da a kullum daɗa kame mutane ake da cewa sai an ba da wasu manya-manyan kuɗaɗe sannan za a sako mutane. Ka ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. kaddai ka manta idan ya kasance shi ne farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko sai ka danna soscribing sannan ka danna alamar karar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen adiƙin da suke a farin duniya